rectangular section ya evacuate din everything a ƙasa kamar channel kamar abu nan wanda bari shi shi gwari-gwari a razan sun fi ganewa sun je Saudiya akwai wani abu da ake shiga cikin dutse a wuce da mota ko a wuce a ƙasan an je mina da sauransu to ya ce mi irin wannan a nan wurin ruwan ya shiga yana ƙasa sama a titi abin da ake cewa yana so a yi tunanin sama na farko a yi boulevard wani abu ne tsari ne mai wato inda yake sa birnin ya cika birnin duniya an kaji za ka irin wannan boulevard din tunaninsa kenan a yi tituna a sama masu wutar lantarki da wato kuma gefen a kawata shi a inganta shi kamar yadda aka yi wannan titunan na sabon titi mutane suka fito da kofofin gidansu a wurin to wani tsarinsa kenan to daga baya after inda za ku ji lokacin da ya yi wannan tunanin aka zo aka estimate an ba da aikin aka yi sai kuma zama ya tunane ce wannan tsarin akwai detailed design wanda zai saving din cost wanda daga baya ka zo aka faɗa a gidan rediyo cewa da ga yanda aka bada aiki amma kuma zama an sake sabon design wanda ya rage kuɗin an zabtare ya kuma rage kuɗin Allah ta mace mutuka ba fara aiki aka yi wannan sabon design din shine za a mai da shi akwai abin da yake system loading din da zai dauka ba zai dauki lodi mai yawa ba in kai amfani da pipes loading da zai dauka ba zai zama zai tafi kasa ne kawai kai tsaye to wannan sai saving cost to shi yasa da ya dada kuluk ba a fara ba to yanzu kaga da aka yi wannan shine yanzu in aka rufe wannan kaga na ɗaya dai ruwan zai samu hanyarsa cikin sauki inda zai tafi can zai fita da kyansa in aka ɗebe shi daga nan inda yake fita can zai fita da kyansa sannan mutane kuma yanzu sun samu sa'ida jihar Kano gaba ɗaya ta samu sa'ida wuraren da suke wato ba a iya shigar su yanzu sun zama gari matasa da suke amfani da wurin suna wasu abubuwa marasa kyau yanzu an maganin wannan matasa kuma ɗauke su a sa su a hanya ta ci gaba ta gyara halayensu ga ƙarin gilmatayya to kuma ga titi kuma sannan yanzu zaka tafi daga Aminu Kano way zaka tafi airport road ka tafi airport kaga ba sai kai wannan ka zagaye ka kotsa nan ka fada nan ga hanya nan kai tsaye sannan su kuma wannan rukunin unguwannin da aka keta za ka fito da su fili za a samu wato walwalar arzikin su za a samu ci gaban rayuwarsu abubuwa da yawa da ba sa iya shiga wurin yanzu za su shiga sannan mafi wato ma ƙarin abin na jin daɗin mutanen wurin shine duk wanda yake da gida wurin darajarsa yanzu kuma har ƙaro za ta to ai ko ni nake da gida a nan gurin sai in muskuta fuskar gare da gaske za ka gaban gidan sai kowa bayan gida sai dawo ba kaga gaban gida yanzu ya koma bayan gida wasu kuma ga su amfani da wannan dama su mai da wuraren su wurin kasuwanci a gazikin su ya karu shaguna bai makarantu da dai sauransu wannan kuma kaga cikin kasuwanni saboda haka wannan abu da girma gwamna ya zo yi a Kano abu ne wanda yake da tarihi kuma wanda yake alherinsa Allah ne kaɗai sai yawansa kuma kamar yadda na ce maka kaga ya samar da hanya ya bi tsarin shari'a kaga Allah ya taimake kaga shi ma Allah ya taimake shi wanda ya zama cikin mizaninsa to wannan hanya ta wuju kamar nake gaya maka tun 1970 da aka yi ta tunanin ya za a amma kaga zuwansa wazin watanni an gama da wannan magana to kudin aikin wannan shi ma daga zunzurutu daga ajiyun gwamnati ba wani rance kuma kowa kuma dama ina jin fitar ga ba san ma wannan wurin yana da akwai shi a duniya ko ta balle ya ce ta san da shi za ta wani abu za ta karbe to mai girma sakataren gwamnatin jihar Kano injiniya Rabi Sulaiman Bichi kamar yadda muke wayoyin zarafofin nan na ci gaban da jihar Kano ta kai ga samu a ƙasa da shekara 3 a inda a shekara 3 yan watanni ya rage a kulle ga tarin abubuwa to abin al'ajab kullum muna jin labarin cewa har yanzu shekara 3 nan da ayyukan nan da ake bugawa kudu da yamma gabar da arewa da ƙananan hukumomi da birni da kewaye kun ce babu kuɗin bashin ko banki a gida ballantana a waje kuma kun zo kun gaji bashi dan kam to ya ake ciki aikin nan ya ake yin shi ne to kamar na faɗa ko da yaushe shine mai girma gwamna kamar yadda ka sani Allah ya shi mutum ne mai kishin al'ummarsa duk abin da zai cutar al'ummar nan baya san sa kowane gari da ya hau sai duba sai ya ga cewa to abubuwan da ake ta muka rasa shekara 8 nan da ta gabata hanyoyin mu sun lalace ba yi gyara wanda ake da suna balle ayi sababbi sai da abin ya zo karshe aka zo aka dan cakuɗa wasu aka ce kuma dama da akwai su dama aka zo aka ce an gyara su to waɗannan abubuwa suna buƙatar kuɗi kuma dama ko wani kasar da hirarsa ta jiya ya ce abin nan guda biyu ba sa tafiya treasury ɗaya ne wato asusu ɗaya ne
da ka ɗauki kuɗi ka cinye da ka ɗauki kuɗi ka yi aiki. An ka cinye kuɗin to aiki ba zai samu. Kuma ka cinye kuɗi ba aiki zai samu. Kuma abin da ya fara yi shine kamar yadda aka sani ya daina ya soke abin nan da ake cewa security board. Security board abin da yake faɗa a kodoshin security board hanyar ta sace kuɗi kai tsaye ba ɗaya ka raba ɗaya biyu. Domin kuɗi ne aka ajiye gwamna ya ɗauka ya sa a jihunsa ya ba wanda ya ga dama. Da muka zo muka tara abin da wancan gwamnati ta ɗauka ta amfani da shi don kanta don mai oho abin da ake cewa social arrangement ya kai wajen biliyan 10. Miliyan kuna? Biliyan ba san da suka shiga. An yi mashashi. Kaga kenan wuji sau biyu za a yi da wannan kuɗin da aka ɗauka aka ce reciprocal arrangement. Kaga tun da ba reciprocal arrangement ba to kuɗin wuji ya fito. Haso in ma za mu ƙara wuji sai an ƙara mata wuji. Ikon Allah. Daga reciprocal arrangement da kuɗin da kawai gwamna yake ɗauka ya sa a jihu ya raba wanda ya ga dama. Ya rika turawa yana ce ga gaisuwa ne dai abin da zai yi. Da sayan 'yan siyasa wanda ba sa ra'ayinsa a lokacin. Duk aka kwashe kuɗin aka je aka yi abin da za a yi. Kuma nake gaya maka wannan kaɗai sebin din kaga dai abin da zai haifar. Sannan kuma akwai magana ta overheads. Overheads nan shine kuɗin da ake gudanar da tafi da gwamnati ba ko albashi ba na yau da gobe sayan mai a mota sayan man janareto to wani lokacin abubuwan da ake duk bige ne ita ma sai a ce an kawo nan ko ba a kawo ba aka tsaya aka dadda me ministry kamar nan wurinka lita nawa kake so kai ka da kanka faɗa to za a baka ka nima lita nawa nake so za a baka duk komai aka ƙididdige sai gashi an samu tashin farko an samu savings na 500 million wato miliyan 500 duk wata rara wanda ake kashe su a banza wasu suke kwashewa kaga wannan kai shi a shekara kana da biliyan 6 kenan